ce girman tsakar gida. Kin zama turmin tsakar gida, wa zai hana ni in fada. Kira ni mamajinta ce ko kokanta ce idan ina cikin gida. Uwar gida a waje yana ji da kai, amma ya shigo gida sai labari. Ballantana a nai masa abin da yake bida, abin ga zahiri. So ne ya sa kai nazari, ya sa aure ya ci gari. Shigo shi da ka tarar a gida, kai mai gida. Sarauta ta kice, mulki na kine, uwar gida ke tseren gida, sannan ke turmin tsakar gida. Ai annabi ya faɗa, ka aure mace ana kule ka ce cas. Mace mai ilimi, mai tarbiyya ba kaza da za a cewa as. Dukkan gidan da babu ko ba ta gari ciki ba za ka ganta fes. Cikin gidan da ba mace, dukkan da kanka ba mace. Kowa ya kan gaya masa nutsuwa ba ta ishe shi babaran gida, uwar gida. Sarauta ta kice, mulki na kine, uwar gida ke tseren gida, sannan ke turmin tsakar gida. Sai na ga dukkanin mata ba su kai ki ba. Kwalliya ko indiya, iya tafiya kamar baka ta kakasa ba. Ya rike Madina ce, har yau ban gano wace ta kai kamar ki ba. Tarbiyyar uwa da uba sun yi miki a barya ba. Kaza badan tanakin nan ta take ta kashi ba sai dan ya sarrani daga da. Sarauta ta kice, mulki na kine, uwar gida ke
suke suna